shiga ne kamar kaya sai dai ka ji katako. Ina fari ne makin yadda za ki banga cikin miko. Rabo inda ya zo ba wanda zai hana ki girma ba. Karka bar ni da karanci masoyina kana da gaida mana. Muna ra'ayin juna da ni da ke ba za mu yi kokawa. Waɗansu suna girma suna gasa amma inji yan baya. Ba sa daukar girma fanni na so sai dai su roƙo ƙarya. Abin da kan so ai ma shi za ka yi kira na mu garzariya. Sirrin ciki na buɗo a zahiri ban sami ki karɓa ba. Kake bar dirinci masoyiya kina daga dama na. Muna ra'ayin juna da ni da kai ban sami kuka ba. Karka bar ni da karanci masoyina kana da gaida mana. Muna ra'ayin juna da ni da kai ban sami kuka ba. Inda soyayya ce ni kam na samun magani. Farin cikin masoyi ya samu nagari. Tilas na gana hamdala kin zauna da ni. Sunan mu gashi ya zaga ana bai tugare. So ya saka kikin canza ki duba yanayi. Kai ka manzo da ni gaba ka warware zare. Abin kwarai da kin furta shi zana je sai. Ba wacce za ta rafi ka ko mun kana tare. Kake bar dirinci masoyiya kina daga dama na. Muna ra'ayin juna da ni da ke ba za mu yi kokawa. Karka bar ni da karanci masoyina kana da gaida mana. Muna ra'ayin juna da ni da kai ban sami kuka ba. Kake bar